إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci muna yi muku gaisuwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gashi nan Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka hidayatul Qur'an, inda za mu ji ayoyi guda uku ko ayoyi guda biyu daga bakin Alaramma Ayman Ahmad Lutfi, inda Allah ta'ala yake cewa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليرضوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Allah ta'ala ya ce qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil, ka ce da su ya ku mutane na ku yi aiki a matsayinku, ku yi aiki a gidajenku, inni amil, ni mai aiki ne, ni ma zan yi aiki a daman da na samu irin nawa aikin. Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san man takunu lahu aqibatu dar, wanda ƙarshen al'amari zai kasance gare shi ko wanda zai mallaki wannan ƙasa ta Makka. Innahu la yuflihu zalimun, lalle yanda lamari yake azzalimai ba sa samun rabo. Nan mala yace isti'nafun ibtida'i, sabon magana aka fara bayan Allah ta'ala ya ce inna ma tu'aduna la'at, lalle abinda ake muku alkawarin zuwansa na azaba na kiyama mai zuwa ne. Abinda ake nufi da shi tun farko shine wato yi ma arna waɗanda suka ƙi bin da'awan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama narko kamar yadda ya gabata. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wannan ayan da abin da zai tabbatar da wannan narkon da aka musu alkawarin cewa lalle yana zuwa ɗin. To anan sai ya ce wannan irin umarni i'malu ala makanatikum, kuma ka ce huwa al-amrul musta'mal fil inzar wa tahdid, umarni ne da ake amfani da shi a wurin wato gargadi da ainihin tsoratarwa. liyumli lahum fi dalalihim imla'an, saboda a shaurara musu a cikin ainihin batansu, irin shaurara wanda ake zantawa da shi zai gano cewa wanda ake umartan shi yi abu kaza yi abu kaza ya ƙi din nan, ko bari abu kaza ya ƙi bari, kamar ana ce masa ai azaban nan ya kusa zuwa gare ka, saboda haka kai dai ci gaba je kai ta yi. To shine Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira su wa'annan mushrikan ya kuma tsoratar da su. Ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa ya fara kiran su da ya kira su ya ku mutane na, sa'annan ya shimfiɗa musu abin da aka umarce shi da shi, saboda nida ko kuma kira ga wanda za ka ke magana da shi, ka kira shi ka ce ya wani, yana janyo hankalin mai shi ya saurare ka. To anan a cikin kiran nan akwai tausayi da yake yana tsoratar da su, amma cikin tsoratar da su da kashedin da yake musu da wani da yake musu akwai wato tausayi kuma a cikin kalma har ila yau.
Allah subhanahu wataala ya ce masa qul ya qaumi, ka ce musu, qul ka ce da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce qul shi ma ya ce qul, to saboda Qur'ani ba harafi daya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire ya fitar daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya masa wahayi. Wannan ake ce ma uslubu talqini. Allah yana laƙana masa abin da zai faɗa, abin da aka ce ya faɗa din haka yake faɗa baya ƙari. Shi aka ce masa qul ka ce da su ya qaumi, ya ku mutane na. Ya a wurin malaman balaga suka ce ana kiran wanda ke nisa ne, ana kiran wanda ke nisa. Wani lokaci kuma akan kusanto da, wato akan kira mutumin da ke kusa da harafin ya don a nuna darajar mai shi ko kuma a nuna tausaya masa da sauransu. Tunan mutanen suna tare da shi a ƙasar Makka, suna kusa da shi, sai ya ce musu ya ku mutane na, wanda yake ya kunshi kira ga wanda ke kusa da wanda ke nesa. Wanda ke kusa a nan a lokacin ana nuna wato rarrashi gare shi da tausayi gare shi. Wanda ke nisa kuma ana ƙara shi ma janyo hankalin shi ya saurari abin da Allah subhanahu wataala ya bada umarni a faɗa musu. Sai ya ce ya qaumi, ya ce mutane na. A nan ina son ja hankalin musamman 'yan uwa masu da'awa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake kiran wa'annan mutanen ya ku mutane na, ba musulmai yake kira ba, ba wa'anda suka yi imani da shi a Makka yake kira ba, wa'inda ma yana kiran wa'anda ba su yi imani da shi ba, wa'anda ba su yarda da shi ba, wanda suka yi masa fito na fito, wanda suka takura shi, wanda suke azabtar da mabiyan shi, wa'anda suka ainihin sa musu takunkumi na yunwa da sauransu. Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da ya kira su da qaumi, ya ku mutane na. Aka ce a cikin wannan kiran akwai wato tausayi ko tausaya musu ga halin da suka samu kansu a ciki. Kai da kake da'awa ka san gaskiya, kana kira kan gaskiya, kana da yaƙini kan abin da kake kira. Wanda kake kiran shin nan watakila bai san gaskiyan ba, watakila inda ya tashi cikin wa'annan al'adu da ya samu kanshi na kafirci, na shirka, na bid'o'i, na bata. Kai da kake kasan ainihin hanyar alkhairin, kasancewa ƙarshen wannan al'amarin shi ba kyau, ya kamata ka tausaya mishi. Saboda haka usulubin da ya kamata ka shigar da shi a wurin da'awan shi ko kiran shi ko ɗora shi kan daidai ya zama usulubi ne yake kunshe da tausayi, yake kunshe da rarrashi, yake kunshe da wato nema masa samun alkhairi. Amma ba usulubi ne da zai zamo na zafi, na kora, na nuna isa ko nuna a'a. Ya kamata ya zama akwai wani abu na tausayi a ciki. Duk da cewa ayan nan ya kunshi narko ga mushrikai, Allah subhanahu wataala bai wato an farkon ayan sai ya ce musu ya qaumi, wato kaman dai mu ce abin da yake zai musu narko da shin nan wani abu kaman ya zama dole ne ya faɗa musu, yana mai ma nauyin faɗa musu irin wannan narkon, amma sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na. Zai iya ce musu ya mushrikai, ya ku yan bid'a, ya ku kafirai, amma duk da haka bai ce haka ba, sai ya ce musu ya qaumi, ya qaumi malu ala makanatikum, ya ku mutane na. Su wane ne wa'annan mutanen? Su ne wa'anda suka yi ma Allah, suka sanya ma Allah kishiyoyi, su ne wa'anda suka ki yadda da ranar lahira, su ne wa'anda ba su yadda da mala'iku ba, su ne wa'anda da ba su yadda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Domin ka karanto tun farkon suran har zuwa nan aya 135 zaka ga hujjoji da Allah subhanahu wataala ya tabbatar a cikin wato wannan sura, na tabbatar da wahdaniyatullah, na tabbatar da manzanci annabi sallallahu alaihi wasallam, na tabbatar da imani da ranar lahira, har zuwa wannan aya, da irin izgilanci da irin jawabai da suke ma annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka da ya zo nan sai ya ce ya qaumi. Amma a farkon suran Allah subhanahu wataala yana cewa thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sa'annan wa'anda suka kafirta suna daidaita wasu da Allah a wurin bauta. Amma nan da ya zo zai zanta da su kai tsaye sai ya ce musu ya qaumi, ya ku mutane na. Mana ni da ku asalin mu daya, ni da ku duka abu ɗaya ne. Shi dai bambanci na da ku, ni ina kan shari'a ta gaskiya, ina kan shari'a ta Allah subhanahu wataala, ku kuma kuna kan bata. Ya qaumi, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki akan halin da kuke ciki. Aka ce wan nida'u lil qaumi, da yace ya qaumi, wannan kiran da ake kira, ana kiran wa'annan ne wa'anda yake al mu'anidin, masu taurin kai,
waɗanda suka ƙiyarda su bi umarnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yace i'malu ala makanatikum, wannan umarni ne na tahdidi, umarni ne na kashedi, na tsoratarwa. Nan an yi ma mushrikai da kafirai irin wannan kashedin kamar yadda aka yi irinta ga munafikai a cikin suratul tauba, inda Allah ta'ala yake cewa wa qul i'malu, ku yi aiki, ku je ku ci gaba da abin da kuke yi na munafurci, fa sayarallahu amalakum, da sannu Allah zai nuna ma duniya ainihin irin ayyukan da kuke yi, wa rasuluhu wal mu'minun, da manzon shi da mu'minai duk Allah zai ganar da su gano. Da yace i'malu ala makanatikum, aka ce wannan umarni i'malu, malamai suna cewa wai wannan suna cewa wai taswiyat wa takhliya, wato yana gwada ni da ku ai abu ɗaya ne, amma ba wai yana gwada abu ɗaya bane, ma'ana daidai muke kan ayyukan da muke yi ba, la wa inna ma ya sauko da kanshi ne ƙasa don su yi daidai, su gano cewa a cikin da'awan shi babu jiji da kai, babu nuna fifiko a ciki. Ya ce nan kuma abinda wannan umarnin ke kunshe da shi, yana kunshe da yanke ƙauna daga barin kamanta nasihohin da ake musu, kiran da ake musu cewa ku bi Allah, cewa ku bar shirka, cewa ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran ababen da ake kiransu akai. Ganin cewa irin wannan kira da aka yi musu da salau daban-daban da aka shiga da su ciki na jan hankali bai yi amfani ba, to shi na ga ce musu ku je ku ci gaba da abin da kuke aikatawa. Kamar dai yaro ne kake hana shi abu sai ya ƙi barin abin ko ya ƙi dainawa, sai ka ce je ka yi ka gani, wato je ka yi ɗin nan ba wai ana son ya yi abin ba ne, amma ana nuna cewa bayan yin wannan abin akwai jan kunni a ciki. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama, ba wai ana nufin an halatta musu haramun bane, la, wa inda ma ana nufin ƙarshen al'amarin ba za su ji daɗi ba. Wannan isti'imali aka ce ana isti'imali ne da shi wanda yana kamanta wanda aka yi hushi da shi, ake umartan shi da wani abu, aka yanke kauna da cewa abinda ake cewa je ka aikata mai kyau din nan ya ki aikatawa, an yanke kaunan cewa lalle ba zai yi imani ba, an yanke kaunan cewa ba zai zama na kwarai ba, sace to je ka ci gaba da abin da kake yi. Domin wato kaman a lokacin an bari wato abin da aka hane shi, abin da aka cewa kaka aikata din nan, kakwai shirka din nan, kaman ana son a nuna musu ai yanzu abin ya kusan ya zama wajibi ma. To wannan kuma usulubi ne na gatse ga ainihin arna. Da ya ce ala makanatikum, almakana ya zo almakana bitta, abinda ake nufi da shi almakan aka ce ja ala ta'anith, ya zo da siga na matanta, mithil ma ja almuqamatu lil maqam, kamar yadda akan samu almuqama yana nufi maqam, yani an ƙara masa ta, akan ce kuma addaratu isman liddar, addaratu ana nufi gida. Akan ce alma'atu amma ana nufin alma, saboda haka akwai kalman da yake dama muzakkar ne ko kuma a'a akan sa mata ta mu'annatha wacce ba hakikiya ba, amma an ce makana ana nufi makan, kamar yadda ake cewa alma'a ana nufi alma, kamar yadda ake cewa addara ana nufi addar. Makana anan aka ce an areta ne musta'aratun lil hala, an yi aronta ne ga bayanin halinsu, allati talabbasa bi halmar, halin da mutum ya wato samu kansa ko ya tsinci kansa a ciki. Aka ce tushubbi alhala, an kamanta halin da suke ciki su wa'annan arnan fi ihatatiha, a irin yanda halin ta dabaibaye su, ta musu kawanya, ta musu zobe, wa talabbusi sahibiha biha, da yanda ma'abocin wannan halin ya cakudu da ita. An kamanta ta bil makanin ladhi yahwi shay, da wuri ko mahalli wanda ya tattari abu, wanda akwai rufi akwai kangwaye, akwai wato ababa da suka mamaye mutum, kamar a ce mutumin da ke cikin ɗaki ko yake gida, zaka ga rufi a kansa, ga ainihin bango da sauransu. To yanda wato ɗaki ko gida ke mamaye mutum, haka irin wannan hali nasu ya mamaye su, saman su wannan halin ne, gefen su gaba da baya, dama da hagu, duk wannan hali nasu ne da yake ba su canzawa. Shi yasa ya ce aka yi aron wannan kalman i'malu ala makanatikum. Ko kuma a ce fassara na biyu ta malaman lugha kenan, aka ce au takunul makanatu kinayatan anil hal, ko kuma a'a
makana da yace i'malu ala makanatikum ana kinaya ce daga hali, saboda aka ce li'anna ahwalal mar'i, saboda halayyan mutum tazharu wato tana bayyana fi makanihi a inda yake a mazaunin shi wa makarrihi da gidan shi. Falidhalika saboda haka akan ce ya fulanu ala makanatik, ya kai wani ci gaba a gidanka ko a inda kake da iko. Ai athbit ala ma anta alaihi, mana ka tabbata akan abin da kake kai, la tanharif anhu, kaka ainihin kauce daga barin abin da kake aikatawa. Da yace i'malu din nan an shafe wato maf'ulun bihi, aka ce an shafe maf'ulun bihi, ma'anan shi kuma ai i'malu amalakumul ma'luf alladhi huwa da'abukum, ku aikata irin aikin ku da yake sababbe gare ku, wanda shine halin ku da ba za ku iya sauyawa ba. Wani hali ne nasu da ba za su iya sauyawa ba? Aka ce wa huwa al-i'radu wat takdhibu bil haqq, shine kauda kai da ƙaryatar da gaskiya. Da yace ala makanatikum, aka ce ala anan musta'malatun fi tamakkuni, an istimalin ta ne a wurin wato dagewa akan huska na isti'ara a tabi'iyya, wato ku dage akan abin da kuka ci gaba da yi a cikin wato akan halayyanku. Wal ma'ashe ma'anan ya zamo ilzamu halakum, ku lazimci halinku, fala matma ali fi ittiba'ikum, ba ni da ainihin tsammani, ba ni da wani kauna na cewa za ku yi min biyayya. Malaman abin nan karatun alkur'ani jumhur suna karantawa ala makanatikum, suna karanta shi bil ifrad, ala makanatikum. Wanda ya karanta shi bil jam'i a cikin qurra shine shu'ba, wanda ake ce masa abubakar an asim, yana karantawa ala makanatikum. Aka ce wal jam'u, da aka ce kira'an jam'i a lokacin ya za wajjaha shi, aka ce ala itibari jam'il mudaf ilai, saboda itibarin jam'in wanda aka raba ainihin fi'ilin wato maf'ulin makanatikum a gare su. Da yace makana, sai ce makanatikum ko kuma makanatikum, wannan jam'in da yazo kum din nan shi yasa aka karanta shi bil jam'i. Jumlan nan da yace inni amil, da yace inni amil, ni ma mai aiki ne, aka ce ta'alilul limafadi taswiyat min al-amr, yana nuna illa, wato tana matsayin nuna dalilin da ya sa ko kuma illan da yake ba da amfanin daidaito a wurin umarnin da aka yi. Ya ce ku yi aiki akan matsayinku, akan abin da kuka saba, ku yi aiki akan daman da kuka saba, ku yi aiki a cikin gidajenku, ku yi aiki a cikin inda kuke da iko. Ni ma zan aiki irin wani inda nake da iko. Nan ana ce mai taswiya, ma'ana bai bar kanshi a baya ba, amma a nan akwai wani abin da yake son su gane, wanda za mu je shi a cikin karatu insha Allah. Ai la yadurruni tasmimukum ala ma antum alaihi, wato dagewanku akan abin da kuke kai ba zai cutar da ni ba, lakin ni mustamirrun ala amali, sai dai cewa ni mai ci gaba ne da tabbata akan irin ayyukan da nake yi. Ai inni ghairu tarikun, ni ba zan bar abin da nake kai ba, min al-imani, na imani, wa du'a ila Allah, da kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce wa hudhifa muta'alliqu inni amil, an share maratayan inni amil, ni ma mai aiki ne. Aka ce litta'amimi ma al-ikhtisar, saboda haɗe wato bayyana haɗewan irin ayyukan da zai yi tare da kuma takaita magana. warattaba ala amalihim wa amaluhu al-inzar bil wa'id, ya ɗora wa'idi wato narko akan aikinsa da aikinsu. Ya ce fa saufa ta'lamuna, da sannu kun sani. Aka ce wannan an yi amfani da fa'u tafri', fa da ke matsawa ke zuwa na bayanin abu da ke dunkule. Ala anna hadha al-wa'id, cewa wannan wa'idi, wannan narko da ake musu, mutafarri'un an hadha tahdid, ya samu wato retse ne daga wannan ainihin narko da ake musu. Aka ce wa harfu tanfis fa saufa da ya zo a ciki, muradun minhu ta'kidul wuqu', abinda ake nufi da shi tabbatar da abkuwan wannan narkon da ake musu. Aka ce li anna harfai tanfis, saboda harfa biyu da ake tanfisi da su kamar sin da saufa, yu'akkidan lil mustaqbal, suna wato ƙara ƙarfafa abinda ake huskanta da zai faru nan gaba. Kama tu'akkidu qad
almadi, kamar yadda kad take karfafa abkuwan abinda ya shuɗe ko ya wuce. Allah ya ce wa hadha tasrihun fi tahdid, wannan wato karara ne a wurin yi musu kashedi ko kuma yi musu narko. li'anna ikhbarahum bi annahum sayalamun, saboda ba su labarin cewa da sannu sun sani, yufidu annahu ya'lamu wuqu'a dhalika, yana ba da amfanin cewa shi mai magana sallallahu alaihi wasallam ya san abkuwan haka la mahala, babu makawa. wa tasmimuhu ala annahu amil, sannan dagewan shi akan cewa shi ma mai aiki ne ala makanatihi, akan irin halinsa da da'awansa da addininsa da imaninsa. wa mukhalifun li'amalihim, da kuma cewa shi yana saba ma irin ayyukan da suke yi, ya dullu ala annahu muqinun, yana nuna cewa shi mai yaƙini ne, mai sakankan cewa ne, bi husni uqbahu, da kyakkyawan ƙarshen shi wa su'i uqbahum, da kuma mummunan ƙarshen su. wala zalika la amila amalahum, ba don cewa ya san cewa shi nashi ƙarshen zai yi kyau, nasu ƙarshen zai yi muni ba, ai da shi ma yayi irin aikin su. li'anna al-aqila la yarda ad-durra li nafsihi, saboda mai hankali baya yadda da cuta ga kansa. fadalla qawluhu, a lokacin da Allah ta'ala ya ce fa sawfa ta'lamuna, sai ya nuna cewa ala anna ilmahum yaqau fil mustaqbal, cewa sanin sunnan abinda za su gani ne a nan gaba. wa amma ma huwa fi'aluhum min al'an, amma abinda yake ayyukan su tun daga yanzu dama sun sani kuma suna kan aikatawa. fa fihi kinayatun an wuthuqi bi annahu muhiq, mala yace a cikin wannan akwai kinaya da cewa shi wato ya aminta da cewa shi mai gaskiya ne, wa annahum mubtilun, ta cewa kuma su wato mabarnata ne, batattu ne. wasa yaji'u nadhiru hadhihi al-aya, mala yace da ikon Allah irin wannan ayan za ta zo gaba a cikin kissan annabi Shu'aib da annabi a cikin suratu Hud. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar, da sannu za ku san wanda ƙarshen al'amari zai kasance gare shi. aka ce aqibatu dar, a wata fassara aka ce ƙarshen mallakan Makka. aka ce wa huwa yu'alliqu fi'l al-ilmi an al-amal, aka ce wannan istifham man takunu lahu aqibatu dar ya rataya wato fi'ilin nan da yace ta'lamuna, fa sawfa ta'lamuna din nan ba nuna wato maf'ulin bihi ba, maf'ulin sa ba, sai aka ce man takunu lahu aqibatu dar, sai ya rataye wancan fi'ili na ta'lamuna gabarin aiki. fala yu'ti maf'ulaini, saboda haka yani fi'ilun alima anan bai wato hawa kan maf'uli biyu kamar da aka sani. istighna'an bi mafadil istifham, saboda wadatuwa ga amfanin istifham da ke cikin wannan ayyid taqdir. shi kaddara ayan ya kasance wato ma'anan ya kasance ta'lamuna ahaduna takunu lahu aqibatu dar, za ku san cewa ɗaya daga cikin mu zai samu kyakkyawan karko. sa'annan wa mawdi'u man da yace man takunu, mawdi'in man anan marfu'i ne alal ibtida, sa'annan takunu lahu aqibatu dar, wannan jumla shine khabar man anan. wal aqibatu yace fa sawfa ta'lamun man takunu lahu aqibatu dar, kalman aqiba a cikin larabci ana nufin akhirul amri, karshen al'amari. wa atharu amalil amili, sa'annan kuma wato amfani ko natijan aikin ma'aikaci. fa aqibatu kulli shay'in, karshen kowane abu aka ce hiya ma yanjali an shay'i, shine abin da ke kwaranyewa ga barin abu ko ke bayyana ga barin abu. wa yadhharu fi akhirih min atharin wa natija, ya bayyana a karshen al'amarin na wani gurbi ko kuma ainihin natijan abin. wa ta'nithuhu ala ta'wil al-hala, zuwan aqibatu akan ta'nith, yazo aqiba da ta'nith, aka ce saboda an fassara shi akan al-halatu, aka ce al-aqiba. fala yuqalu aqibul amri, ba cewa aqibul amr a larabci, walakin shari'a ce aqibatu wa uquba. وقد خصص الاستعمال لفظ العاقبة بآخرة الأمر الحسنة. على شيء amfani da wannan kalman ta ware lafazin al'aqiba da ƙarshe mai kyau. in aka ce al'aqiba ana nufin ƙarshe mai kyau. قال الراغب الأصفهاني yace al'aqibatu wal uqba yakhtassani bith thawab. in aka ce al'aqiba da uqba sun ana ware su ne a wurin bayanin lada ko kyakkyawan ƙarshe, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa
wal aqibatu lil muttaqin. Wa bil idafa in ta zo kuma da idafa aka ce aqibatu alladhina misali, to lokacin tana bada ma'anan uquba, kamar inda Allah ta'ala yake cewa thumma kana aqibatu alladhina asa'u su'a, wannan tana bada ma'anan uquba ne. Inji ibn Ashur ya ce irin wannan taujihi da Ar-Raghib al-Asfahani yayi, ya ce qalla man nabbaha ala hadha, kaɗan ne daga cikin malamai masu bayanin alkur'ani suka ainihin ja hankali akan irin wannan ma'anan. Da ya ce aqibatu dar, aka ce addaru anan al-mawdi'u alladhi yahillu bihi an-nas min ardin aw binan, inda mutum ke da zama ko a wata ƙasa ko a cikin wani gini. Fa yajuzu an yakuna lafzu dar, lafazin addar yace yana yiwuwa ya kasance mutlaqan an sake shi ne alal ma'ana al-haqiqi, akan ma'ana ta haƙiƙa da ake nufi da addar. Fa idafatu aqiba, idafan raba kalimar aqiba zuwa ga dar, aqibatu dar mudaf da mudafu ilai, wannan idafan da aka yi aka ce idafa haqiqiyya, idafa ce ta haƙiƙa. Ai husnul ikhara, za ku san wanda yake wato kyakkyawan tasarrufin shi, kyakkyawan canzawan al'amarin shi zai kasance a wurin mallakan wannan ƙasa ko gida. Aka ce wahiyyal fawzu bid-dar, shine rabonta da wannan gidan. Kun da sannu za ku ga wa zai rabonta da wannan ainihin mazauni ko wannan gida. Aka ce da yake cewa da Allah ta'ala ce man takunu akibatu dar, aka ce isti'aratun tamthiliya, isti'ara ce ta tamthiliya makaniya, wannan abin nan ibaran malaman balaga ne. Ai shubbihat halatul mu'minina al-faizina fi amalihim, an kamanta halin mu'minai wanda za su rabunta, za su samu kyakkyawar rabo a cikin aikinsu, ma'a halatul mushrikin, tare da halin mushrikai. Bi halatil ghalib ala imtilaki darihi, da halin wanda yake shine mai rinjaya akan mallakan ainihin gidan dari aduhi, gidan makiyinsa. Wa yajuzu an takuna dar, malai ce zai yiwu kuma a wata fassarar addaru anan ta kasance musta'aratun lil hala, an yi aronta ne ga alhala allati istaqarra fiha ahad, hali da mutum ya wato tabbata a ciki ya dage akai. Tashbihan lil hali, a lokacin shi zamo an kamanta hali bil makan da wuri, mazaunin mutum, fil ihtiwai, a wurin wato tarayya a wuri. Fa yakunu idafatu aqibatu ila dar idafa bayaniya, shi zamo raba kalman aqiba zuwa ga dar bai zama idafa hakikiya kamar da muka bayyana da zu, shi zamo idafa ce ta bayani, idafa ce da take bayyana ainihin wannan aqiba. Ai al aqibatu al husna, kyakkyawan ƙarshe, allati hiya halu, wacce za ta zama halin ɗaya daga ni da ku. Fa yakunu al-kalamu isti'aratun musarraha, she maganan ya zama anan isti'ara musarraha. Aka ce wa min mahasiniha huna, yana daga cikin kyawun wannan isti'aran anan, annaha bunat ala isti'arati al-makan lil hala, cewa ita an gina ta ne akan aron wato wuri ko mahalli, aka kamanta shi da hali, kamar da zo cikin faɗin Allah ta'ala yake cewa imalu ala makanatikum aw ala makanatikum, fasara al-ma'ana shi ma'ana aya kasance imalu fi darikum, ku yi aiki a cikin gidajenku, ma antum amiluna, ku aikata abinda duk za ku aikata, fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar, da sannu za ku san wanda kyakkyawan ƙarshe na mallakan wannan gidan za ta kasance gare shi. Malam ya ce wa fil kalami ma'a zalika, a cikin wannan zancen, a cikin wannan maganan tare da haka, ima'un, akwai nuni ila anna akibata tilka dar, cewa ƙarshen wannan ainihin mazauni ko wannan ƙasa ko wannan gida, ai balad makka, ma'ana ƙasan makka, an takuna lil muslimin, za ta kasance ga musulmai. Anan ibnu kathir yana cewa wa qad anjaza Allahu maw'udahu li rasulihi salawatullahi alaihi, فمكن له في البلاد وحكمه في نواسي مخالفيه من العباد وفتح له مكة وأظهره على من كذبه من قومه وعاداه وناوأه واستقر أمره على سائر جزيرة العرب وكذلك اليمن والبحرين وكل ذلك في حياته. إن ابن كثير أنا شيوا للي نكو الله يا تبتد
alkawarin da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya bashi dama a ƙasar Makka, ya bashi hukunci da iko akan makiyan shi waɗanda wato ya buɗa masa Makka, ya bashi dama a kansu, ya rinjayar da shi a kansu akan waɗanda suka karyatar da shi na mutanensa, suka yi masa ƙiyayya, suka yi mai fito na fito. Al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a tsibirin Larabawa gaba ɗaya har da ƙasan Yaman da Bahrain. Wato anan kenan ayan nan tana nufi alkawari ne da Allah subhanahu wataala yake ma wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa ya gaya ma mutanen Makka, idan yanzu kuna da iko a Makka, kuna abin da kuka ga dama na shirka da waye ku ci gaba da yi, amma daga ƙarshe kun ga wa zai mallaki Makkan. To shine Ibn Kathir ce ai Allah ko ya tabbatar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan abin da ya masa alkawari. Anan nake son ja hankalin masu sauraro da cewa a lokacin da wannan aya ta sauka, da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wato ikon dawowa Makka, ya karbi Makka a maida ta ƙasa ta musulunci, sai da aka share shekaru 10, sai da aka share shekaru 10, saboda wannan sura ta sauka a Makka kafin a fita Makka a yi hijira a koma Madina, sai da aka share shekara 13. Sa'annan bayan an yi hijira, sai da aka share wasu shekaru kusan 8 zuwa 9, sannan aka zo aka yi fato Makka. Tare da kasancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kira ne zuwa ga Allah, zuwa ga tabbatar da tauhidi, amma Allah bai gaggawan kawo shi Makka ko ya mallaka masa Makka ko ya kashe arnan da ke cikin Makka ya bashi ikon Makka ba. To daga nan ne ake son a ja hankalin mutum, duk lokacin da Allah ya maka alƙawarin in kai kaza na yi maka kaza, ka kai gaggawa, watakila abin ya zo da sauri, watakila ya zo bayan shekara 1, watakila ya zo bayan shekara 2, watakila ya zo bayan shekara 10 ko bayan shekara 20. Almuhim, kafin dai mutum ya bar duniya a rayuwarsa shi ya samu wannan alkawarin da Allah ya yi masa. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa innahu la yuflihu zalimun. Da aka ce innahu la yuflihu zalimun, aka ce tadhyilun lil wa'id. Nan ana karfafa narkon da aka yi musu ne, yunazzalu manzilat at-ta'lil, wanda ake saukar da wannan jumla wato matsaya ta illa, kamar ka ce domin, wato shi zama kaman li'annahu la yuflihu zalimun, saboda yadda al'amarin yake azzalimai ba sa samun rabo, mana ba su cimma manufansu. Kowane irin azzalimi ya shiga karkashin wannan ayar, amma waɗanda ake nufi da su a farko a nan su ne azzalimai na mushirkai, musamman mushirkan Makka da waɗanda suka bi tafarkinsu. Allah ya ce innahu la yuflihu zalimun, dukkan azzalimai ba sa cimma nasara, ba sa samun biyan bukata. To saboda haka akwai jan hankali kuma da narko ga wanda kuma ke taimakon azzalimi. Ka san wani azzalimi ne, macuci ne, amma ka tsaya bayan shi kana taimakonsa akan cutansa. Allah subhanahu wataala yana cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku karkata zuwa ga taimakon azzalimai, fatamassakumun nar, balle wuta ta ci ku. Duk wanda ke taimakon azzalimi idan bai bari ya tuba ya daina ba, to lalle zai fada wuta. Allah ta'ala ya ce innahu la yuflihu adh-dhalimun, mala ya ce wa ta'rifu fi adh-dhalimuna, ta'rifi da yazo kalma cikin kalmar azzalimin, yace al-adh-dhalimun, al da yazo ciki yace lil istighraq, yana shigar da dukkanin azzalimi, ko ne irin azzalimi. Fa yashmalu haula'i adh-dhalimin, ya kunshi wa'annan azzaliman ta farko wanda ake magana da su mutanen Makka. Wa dhamirul maj'ul, damirin da yake cikin azzalimuna wanda inna yake, wato wanda aka sanya ma ismu inna, mana innahu, wannan damirin damiru sha'an tanbihan alal ihtimam bi hadha al-khabar, wace yace ana jan hankali ne da a lura da wannan labarin da Allah subhanahu wataala zai bayar. Ce innahu, lalle yadda sha'anin yake, la yuflihu adh-dhalimun, azzalimai ba sa cimma buri, ba sa cimma nasara, ko da Allah ya kyale su tsawon shekaru suna zalunci, ba sa cimma nasara. Inna Allah la yumli lidh-dhalim, Allah yana saurara ma azzalimi ne. Inna Allah la yumhil wa la yuhmil, Allah yana saurarawa ne amma bai wofintarwa, bai kyalewa. Saboda haka kai da kake zalunci, kake ganin ka tsere, kake ganin kana da kwarewa, kake ganin ka iya dabaru daban-daban na zalunci, ka iya ƙarya, ka iya shirya magana na cutar da bayan Allah, kasancewa ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Allah ya ci gaba da cewa wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harth wal an'am, sun sanya ma Allah daga abinda Allah ya halitta min al-harth, na gonaki, wal an'am, da dabbobi,
nasiban sun sanya ma Allah rabo faqalu hadha lillah shi suka ce wannan na Allah ne wa hadha li shuraka'ina bi za'mihim da riyawansu wa hadha li shuraka'ina wannan kuma na ainihin gumakanmu ne ko turayenmu da hausanmu na gane kenan fama kana li shuraka'ihim abinda ya kasance sun sanya rabo ne na abokan tarayyansu fala yasilu ila Allah ba su taba yadda ya je zuwa ga Allah wa ma kana lillahi abinda suka sanya rabon Allah fa huwa yasilu ila shuraka'ihim shi yana kaiwa zuwa ga abokan tarayyansu da gumakansu Allah ta'ala ce sa'a ma yahkumun wato irin hukuncin da suke yi irin wannan hukuncin ya munana. Wannan ayan an yi atafinta ne akan ire-irenta na ayoyin da ta zo take ba da labarin zantuttuka da irin ayyuka na mushrikai tun daga inda Allah ta'ala yake cewa wa ma qadarullaha haqqa qadarihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay ba su girmama Allah gaskiyan girmama wanda ya cancanci ba a lokacin da suke cewa Allah bai saukar da wani abu ga wani mutum ba inda suka ce Allah bai taba saukar da wani littafi ya ba wani ba annabi ba ma kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba babu wani annabi ma da Allah ya taba saukar ma littafi. Ɗaya daga cikin zantuttukan su kenan da taurin kansu na kafirci. Sa'annan da inda Allah ta'ala yake ba da labarin su da suka yace wa ja'alu lillahi shuraka aljin sun sanya ma Allah abokan tarayya na aljannai da inda yake bayanin irin rantse-rantsen su da suke yi suka ce wa aqsamu billahi jada aymanihim la in ja'atum ayatun la yu'minuna biha sun yi rantsuwa da Allah gaskiyar rantsuwan su cewa in ya zo musu da wata aya za su yi imani da ita da inda suke cewa Allah ya bada labarin su yace wa idza ja'atum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah idan wata aya ta zo musu yace ba za mu yi imani ba har sai an ba mu irin abin da aka tattara ka ba manzannin Allah duka ba kai kadai ba. To shine nan ayan kuma ta ɗora bayani ne na wato irin zantuttukan mushrikai da irin halayyansu da irin kirkiran da suke makansu shine Allah ta'ala ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harthi wal an'am. So wayannan abubuwan da ake korowa na irin zantuttukan su da irin ayyukan da suke yi Allah ya bayyana batanci da rashin daidai na wato halin da suka samu kansu akai na shirka da bata da sauransu. To nan da ya ce wa ja'alu lillah wato sabon bayani ne da aka fara ake bayyana irin shari'o'in da suka shar'anta ma kansu marasa kyau. Wa awwaluha farkon abin da suka shar'anta ma kansu ma ja'aluhu haqqan alaihim fi amwalihim lil asnam abin da suka sanya ma kawunansu su suka dora ma kansu haƙƙi ne da suke ba gumaka daga cikin dukiyansu mimma yushbihu sadaqatil wajiba kamar dai abin da ya kama da wato zakka da musulmi ke yi wa inda ma kanu yujibuna ala anfusihim bil iltizami mithla an-nuzur malace suna dora ma kansu wajibcin irin wannan ne kamar yanda ake bakance ai aw bi ta'yinin min alladhina yusharri'una lahum ko kuma a'a waɗanda ke ajiye musu dokokin da shar'o'i na shirkan suke ayyana musu irin waɗannan ibadun da za su yi nan da yace wa ja'alu Allah malam yace wal ja'alu huna ma'anahu as-sarfu wa taqsim ma'anan ja'al anan yana kalman ja'ala a larabci yana zuwa da ma'anoni daban-daban yana zuwa da ma'anoni da yawa amma anan ma'anansa shine sun sarrafa ma wato gumakansu wani abu daga cikin abin da Allah ya halitta saboda haka ma'anan alja'alu anan as-sarfu wa taqsim kamar yadda ya zo cikin faɗin sayyidina Umar a kissan jayayyan nan da aka yi na alfai'u ko ma afa Allahu ala rasulihi wanda aka yi wato jayayya ciki tare da Abbas da sayyidina Ali sayyidina Umar yake cewa fa yaj'aluhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maj'ala mali sadaqa ay yad'ahu wa yasrifahu shi kawo ma'anan ja'ala anan bi ma'ana as-sarf yani yake sarrafa shi wa haqiqatu ma'ana al-ja'al huwa at-tasyir haqiqan ma'anan ja'ala shine mai da abu ya zamo kaza fakama ja'a sayyara li ma'anin majazihi kamar yadda ma'anan sayyara yake zuwa da ma'anoni daban-daban majaziya wanda yake ma'anoni daban-daban wanda yake wani lokaci akan hakika wani lokaci akan aron kalman kadhalika ja'a ja'al haka kuma kalman ja'ala yazo fa ma'ana ja'alu lillahi ma'anan ja'alu lillahi shi zamo ai sarrafu wa wada'u lillah sun sarrafa ma Allah sun bai wa Allah ai ayyanu lahu nasiban sun kayyade ma Allah wani kaso li'anna fi ta'yini tasyiran taqdiriyan
saboda aka ce ja'alu a wurin ta'ayinin ayyana abu kaza kaza an mai da shi wani abin da aka kaddara ne. wa kadhalika qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadith abi talha, haka irin ma'anan yazo cikin fadi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yayi cikin hadisin nan da Abu Talha ya rawaito yake cewa ara an taj'alaha fil aqrabin, a wurin batun bayraha lokacin da Allah ta'ala ya saukar da lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abu Talha ya ce ya Rasulullah, ba ni da dukiyan da yafi wannan ainihin gona na wanda ake ce ma bayraha. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ara an taj'alaha ay an tasrifaha, ina baka shawaran ka sarrafa wannan sadakan ka aiwatar da wannan sadakan, ka saka wannan sadakan a cikin danginka fil aqrabina ay tasrifuha ilaihim, ka ainihin sarrafa musu ita. wa ja'ala, kalman ja'ala kuma da ta zo wannan anan ja'alu lillahi anan, wa ja'ala hadha yata'adda ila maf'ulin wahid, wannan ja'ala yana zuwa ne yana ta'addi ne zuwa ga maf'uli daya. wa hadhihi ta'diya hiya aktharu ahwali ta'diyatihi, aka ce wato ta'diyatin kalman ja'ala zuwa ga maf'uli daya wato ita tafi yawa. hatta anna ta'diyatu ila maf'ulaini, malai ce wato ta'addin ja'ala zuwa ga maf'uli biyu, innama hiya fil haqiqati maf'ul wa hal, yace haqiqa in zabi haqiqan zaka bincika da kyau zaka ga maf'uli ɗaya ne da halun minhu. wa ma'ana zara'a da yace mimma zara'a ai an sha'a shay'an wa katharahu, abinda Allah ya wato in aka ce zara'a shine ya halitta abu, ya yawaita abin. fa utlika ala al-imma, saboda haka ana sakin kalman zara'a akan wato yawaita abu. la'anna in sha'a shay'in takthirun wa imma, saboda fara halittan abu ko fara yin wani abu yawaita abin ne kuma da wato bunƙasa abin, habbaka abin. wa mimma zara'a, ake ce mimma zara'a muta'alliqun bi ja'alu, da yace ja'alu lillahi mimma zara'a, yani sun sanya ma Allah me suka sanya ma Allah yani mimma zara'a, daga abin da Allah ya halitta. wa mimma taba'a mimma zara'a, min a cikin mimma tab'idiyya ne, wato sashi na abin da Allah ya halitta. ai yace wa ma wani mausula, ma kuma da ta zo min tab'idiyya ma mausula, shema nan ya zamo an zo da wato mausuli ne, ma mimma an zo da mausuli ne li ajli dalalati silati ala tasfi ara'ihim, saboda a nuna cewa silatul mausul anan tana ƙara nuna shashantar da ko wauta da suka ɗora kansu a kai. iz mallakullaha ba'da mulkihi, domin sun mallaka ma Allah wani abin da yake dukkanin shi mallakan Allah ne, dukkan ababen da Allah ya halitta nashi ne, su kansu mushrikan halittan Allah ne. to shi suka ware wasu dabbobi da Allah ya halitta da kansa, suka ce wannan na Allah ne, wannan na gumakanmu ne. to a cikin nan akwai bayanin wauta da kuma rashin hankalinsu, kamar yadda aka bayyana wauta da rashin hankalin mushrikan makka lokacin da suka ware wasu ababen halitta suka ba wa Allah, suka ware wasu kuma suka ba ma wato gumakansu ko turarrakinsu. haka ne duk wanda ya shar'anta abin da ake ma Allah na bauta, ya ware wani yana yi ma wani daban, ko wani mutum ko wani bishiya ko itace ko wani ruwa ko wani duk wani abin da mutum ka ɗiba kake ma wani Allah wanda yake na haƙƙin Allah ne, to wannan shi ma yana nuna koyi ne da irin wannan mutanen, wannan shashanci ne da wauta da bata. abin da yake musamman na Allah ne ba a yi ma wani. misali sujada, Allah ake ma sujada, in ka ɗauki sujadan nan kai ma wani, wallahi babu shashashen da ya kai ka. duk lokacin da za ka yi ma wani sujada ba Allah ba, ka zama wawa shashasha dabba, domin Allah kawai ake ma wannan, kai kanka halittan Allah ne. don me yasa Allah zai halice ka ɗauki bautan ka kai ma wani? to shine Allah subhanahu wataala ya nuna wautansu lokacin da suka ɗibi wasu dabbobi da Allah ya halitta suka ce wannan ne na Allah, wannan ne na gumakanmu. ya ce mala ya ce waqtiyaru fi'ili zara'a huna, an zaɓi kalman zara'a ko fi'ilin zara'a a nan, ya ce li'annahu alladhi yadullu ala ma'alan murad, saboda shi wannan kalman shi zai bada ma'anan da ake so. idil maqsud bayanu shara'ihim alfasida fi nata'ij amwalihim, yace saboda manufa a nan shine ana bayyana shari'o'i da dokoki da addinin da suka dora wa kansu a wurin wato riban da suke samu a cikin dukiyansu.
kamar yadda za a bayyana a gaba yadda su kuma wato asalin dukiyan ma yadda suka kasa shi ma Allah da gumaka, inda Allah ta'ala yake cewa wa qalu hadhihi an'amu wa harthun hijrun, ayan na zuwa gaba. da Allah ce ta'ala ce min madhar min al-harthi wal an'am. Al-harthu anan abinda ake nufi gonaki, wato ana nufi da shi az-zar'a wa shajar, gonaki da shuka. wa huwa fil asli min itlaq al-masdar ala ism al-maf'ul, yace asalin wato al-harth ana itlaqin shi ne ta hanyar masdari ne, amma ana amfani da shi ta hanyar ismu maf'ul. yace thumma sha'a dhalika al-itlaq hatta sara al-harthu haqiqatan urfiyatan fil jannat wal mazari. yace da amfani da shi a hanyar wato maf'uli bi yawa, sai har yazo ana amfani da shi har ya zama abu da yake ya tabbata a cikin hankalin mutane da sanin mutane da cewa an ce al-harth ana nufi da shi aljannat gonaki wal mazari da ainihin lambuna, kamar da Allah ta'ala yake cewa anighdu ala harthikum, ai ku je ku yi gagga ku yi sammako ku je wato gonakinku in kuntum sarimin. wan nasibu yace mimma zara min al harth wal an'ami nasiban. an nasibu anan kaso aka ce huwa al hadh wal qism, shine kaso ko rabo. nan yace hadha lillahi wa hadha li shuraka'ina, an zo da ismul ishara anan, hadha aka zo da ismul ishara anan, ana nufi da ishara na farko an-nasibul muayyanu lillah, kaso da suka ware ma Allah. wannan kuma ishara ta biyu hadha ana nufi da shi nuni ne ga kason da suka ware ma gumakansu. Allah ta'ala ce bi za'amihim, az-za'mu ana nufi al-i'tiqadul fasid, kuduri da yake na ƙarya, kudurin da yake na ƙarya ba daidai ba, shi ake ce ma azzam. awil qaribu min al-khata, ko kuma ra'ayin da yake yana kusa da kuskure, kamar da Allah ta'ala yake cewa alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, a cikin suratul nisa. wannan kalma ta za'ama ko fi'ilin za'ama tana zuwa muthallathu zai, akan ce za'ama bi fathi zai, akan ce wato zu'am, akan ce zi'am, yana daukan ainihin shakali uku, fataha da kasra da damma, kamar yadda zamu ji cikin karatu cewa al-Kisa'i yana karanta shi bi zu'mihim. qara al-jumhur, jamhurin malamai suna karanta shi bi fathi zai bi za'amihim, Kisa'i kawai ke karantawa bi dammi zai bi zu'mihim, wal ma'ana wahid. aka ce wa ja'ala qawluhu, da yace bi za'mihim yace muwaliyan li ba'd maqulil qawli, yana biye ne da sashin abin da ake son ake faɗa, muttasilan mimma ja'aluhu lillah, yana rataye da ko yana haɗe da abin da suka sanya ma Allah, fa yatarattabu alaihi ta'jib, she yana ya dora mutum akan mamakin irin wannan ra'ayi, irin wannan hukuncin da suke yi. bi anna ma kana lillahi yasilu ila shuraka'ihim, da cewa abin da yake na Allah ne yakan wato gangara zuwa ga abokan tarayyansu. ai maktafau bi za'mihim al-batil, basu isu da wannan kuskuren ra'ayi nasu ko riya wayannan abubuwan da shirmen da suke da ƙaryen da suke yi ba, hatta har suka ciru daga wannan suka yi tarayya da Allah, wato suka sanya wato abokan tarayyansu gumakansu su ne masu tarayya da Allah cikin kuma abin da suka sanya ma Allah da riyawansu. mana sun ware ma Allah kaso, suka ware ma gumakansu kaso, sa'annan kuma suka sake ɗauko gumakansu suka ƙara cikin rabon da suka bai wa Allah. da ya ce bi za'amihim, alba'u anan ba'un da ya zo cikin bi za'amihim aka ce yana zuwa da ma'ana ai min za'amihim, ai qalu zalika bi sababi yani bi alsinatihim, sun faɗi haka ne da halsunansu. wa a'lanu bihi qawlan nashi'an 'an az-za'am, suka sanar da wannan maganan wanda yake ya taso ne daga ƙarya na za'am, ai al-i'tiqadul batil. ko kuma a ce bi za'amihim ai ma wato ba'un ne zama sababiyya, ai bi sababi annahum za'amu, saboda su sun riya cewa haka ne. wa mahallu za'am, me yasa aka ce za'amihim, sun yi za'am, sun yi wato ra'ayi wanda yake ba daidai ba. aka ce huwa maqtadatu al-qismatu bayna Allah wa bayna al-aliha, shine abinda wannan rabon da suka yi suka raba ma Allah da gumaka, wannan abin rabon da ya kunsa, wannan
wato rabon abin da ya kunsa shine ƙaryan da suka yi. Wa illa fa innal qawla bi annahu milku lillahi qawlu haqq. Mun ko ba haka ba, cewa ai wannan dabbobin mallakan Allah ne, wannan gaskiya ne mallakan Allah ne. Lakinnahum lamma qaluhu, sai dai su da suka faɗi cewa wannan na Allah ne, ala ma'ana ta'ayyin haqqin lillah, akan ma'anan wato ayyana ma kayyade ma Allah wasu haƙoƙi cikin wannan rabon, duna nasibin akhar, banda kason da suka ware ma gumakan suka ce wannan ba na Allah bane, wannan shine ƙaryan da suka yi. Cewa wannan na Allah ne wannan gaskiya ne, amma cewa wannan na gumakan ne wannan ba gaskiya bane, ba daidai bane, saboda gumaka ba su halicci dabbobi ba, ba su halicci wa'annan gonakin ba. Da Allah ta'ala ya ce hadha li shuraka'ina, ash-shuraka aka ce jam'u sharik, ai sharikullahi subhanahu fil ilahiyya, su ne wato abokan tarayya da Allah a wurin allantaka. Allah ya ce walamma sha zalika indahum sara kal alam, ko kuma kal ilmu bil ghalaba, da haka yake abin da ya watsu a cikin su, ya yaɗu a cikin su. Su wa'annan mushrikan abin da suka fi sani cewa duk abokan tarayyan su ko turarrakin su ko gumakan su ai tarayya suke yi da Allah wurin halitta, shi ya zama kamar wani ilimi ne da yake mafi an san shi mafi da rinjaye, mafi rinjayen su sun san wannan, suna da masaniya akan haka. falidhalika istaghna an al-idafati ila ma fihi al-ma'na al-mushtaq minhu. Mala yace saboda haka ne aka wadatu daga barin raba shi zuwa ga abin da yake cikin ma'anansa, wanda yake an tsago shi daga cikin shi, ma'ana kalman ash-sharika. Thumma li ajli ghalibati, sannan kuma saboda rinjayen wannan ma'anan da suka sani, sara bi manzilatil laqab, har ya zama ma kaman wani laqabi ne da suke ba gumakansu. falidhalika adafuhu ila dhamirihim, saboda haka aka suke raba shi zuwa ga cewa dhamirin su ai shuraka'ina. faqalu li shuraka'ina idafatan ma'nawiyatan la lafziyya, idafa ta ma'ana ba ta lafazi ba. ai li shuraka'i alladhina yu'rafuna bina lishurka alladhina yu'rafuna bina, ga abokan tarayyan da aka san su tare da mu. Qala ibn Abbas, yace ibn Abbas da ainihin almajiransa suka ce kana almushrikuna yaj'aluna lillahi min huruthihim, mushrikai sun kasance suna sanya ma Allah daga cikin gonakin su, yani zar'ahum yana nufin shukan su, wa shajarahum da bishiyoyin su, wa an'amahum da dabbobin su, nasiban suna sanya ma ainihin Allah, suna ware ma Allah wani kaso. fama kana walil authan, sannan kuma suna sanya ma ainihin gumakansu kuma kaso. Fama kana lil asnam, abinda suka ware ma gumakan, anfaquhu alaiha, suna barin wannan su kashe ma, su biya ma wato gumakan nasu bukatu akai in kun suna da bukatan. Wa ma kana lillahi at'amuhu ad-difan wal masakin, abinda yake na Allah ne, shi kuma su dauko wannan su ciyar da babbaki da ainihin talakawa a cikin su. Wala yakuluna minhu albatta, amma ba su ci ko su daya. Wa kanu yaj'aluna albahirata, sun kasance suna ware wasu dabbobi su ce wannan albahira ce, dabba ce da ta yi ciki so 10, ta haihu so 10, saboda haka an ware ta, ba cin naman, ba yanka ta ayi amfani da ita, ba hawanta, ba ta noma, ba ta komai, sai su sake ta haka tana kiwo, sai su ce wannan bahira ce, ma'ana wannan dabban an ware ta magunki. Wasa'iba wal wasila wal hami, wayannan duka dabbobi ne da ainihin mushrikai suka ware, dabban da menene, dabban da ta yi ko kuma wato dabban da ta yi barbara so 10, ta haifi 'ya'ya 10, an ware ta kaza. Dabban da ta haifi maza da mata ciki daya, an ware ta kaza. Wayannan dabbobi ne da suka ajiye suka ware ma gumakansu. Abin nufi anan shine sun shar'anta ma kansu shari'an da Allah bai shar'anta musu ba, to shine Allah ya nuna cewa wannan hukunci da suka yi, wannan shari'an da suke kai ɓatacciyan shari'a ce, shirme ne, ba gaskiya akai, babu rabo akai. Wa zakar ibn ishaq ya ambato a cikin littafinsa cewa anna khawlan, cewa wata kabila da ake ce mata khawlan, kana lahum sanamun ismuhu ammu anas, suna da wani gunki da suke kira ammu anas. Yaqsimuna lahu min an'amin wa huruthihim, suna ware masa wani kaso na ainihin wato dabbobinsu da gonakinsu, wato abinda suka ɗibo a gona. Qisman bainahu wa bain Allah, suna raba ma wato wannan gunkin da Allah, su ce wannan gana Allah, wannan gana gunki ammu anas.
fama dakhala fi haqqi ammu Anas, abinda ya gangara cikin haƙƙin ammu Anas na haƙƙin Allah, tarakuhu lissanam, shi su bar magunkin. Wa ma dakhala fi haqqin lahi min haqqi ammu Anas, abinda ya shigo zuwa ga haƙƙin Allah daga cikin haƙƙin da suka ware ma wannan gunkin ammu Anas, shi su mai da shi zuwa ga gunkin. Ma'ana abinda suka ware ma Allah in ya gangaro ya shiga cikin, ya fada cikin rabon wannan gunkin, she su bar shi, gunkin ya ci riba. In na gunkin ya gangara ya koma wurin barin na Allah, she su kyale, ba su mayar ma Allah nashi. Ya ce wa minhum batnun, a cikin su akwai wata kabila yuqalu lahum al-adim, ana ce musu al-adim. Qala yace wa fihim nazala qawluhu ta'ala, akan wannan kabilan game da sha'anin su wannan aya ta sauka, wa ja'alu lillahi mimma zar'a. Mana wannan ayan ta kunshi irin hali da suke yi na shar'anta ma kansu wasu shar'o'i na shirka wanda Allah bai saukar da hujja akai ba. Da Allah ta'ala ya ce fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim. Abinda yake sun ware kaso ne na gumakansu baya kaiwa zuwa ga Allah. Abinda suka ware ma Allah kaso ne na Allah, shi yana kaiwa zuwa ga gumakansu. Qala ibn Abbas wa Qatada, ga bayanin wannan ayan a wurin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da Qatada ta ibn Da'amah as-Sadusi rahimahullah, yace kanu idza jama'u zar'a, sun kasance idan suka tattara abin noman su, fa habbatir rih, she iska ta kada, fa hamalat min alladhi lillah, ta ɗibi wani kaso, wani hatsi daga cikin wanda suka ware ma Allah, ila alladhi li shuraka'ihim, suka wato zuwa ga kason da suka ware ma gumakansu. Idan wani rabo na Allah ya ciru ya koma zuwa ga rabon gunkin, aqarru, she su bar ma gunkin. Wa qalu, she su ce inna Allaha ganiyun anhu, ai Allah ya wadatu daga barin shi, bai bukatan abin. Wa idha hamalat, idan wannan iskan ta ɗibi min alladhi li shuraka'ihim ila alladhi lillahi raddu, ta ɗibi kason gumakan ta kai ma Allah, she su mayar ma gumakan abin. Wa idha halaka ma li asnamihim bi qahd, idan abin da suka ware ma gumakansu ya hallaka na gona da fari, akhadhu badalahu min malillah, she su ɗibi musanyan wannan, she su ɗibi rabon Allah su ba gumakan. Wala yaf'aluna dhalika fi malillah, amma ba su ɗiban haƙƙin gumakan su ba Allah. Wa idan fajara min saqi, idan suka ainihin suka toshe ruwa da yake shayarwa lokacin wato noman rani da yake shayar da gonakin, in ta bangaren Allah ya fashe ya gangara zuwa ga ainihin gonaki wurin shayarwan kason gumakansu, she su kyale. Amma in wanda suka toshe ma gumakan ya gangaro zuwa garbon Allah, she su je su toshe. Wa kanu idza asabatuhum sana, sun kasance idan suka shiga cikin yunwa, suka shiga cikin wahala, ista'anu bima ja'aluhu lillah, she su amfani da abinda suka ware ma Allah kason Allah, fa anfaquhu ala anfusihim, she su ciyar makawunan su, wa aqarru ma ja'aluhu li shuraka'ihim li shuraka, she su bar abinda suka ware ma kason gumakan magumakan. Wa idha halaka alladhi ja'aluhu lillah, idan abinda suka ware ma Allah kaso na Allah in ya lalace ya halaka, qalu, she su ce laysa li alihatina buddun min nafaqa, ba yadda za a yi gumakanmu suna bukatan ciyarwa. Wa akhadhu alladhi ja'aluhu lillahi fa anfaquhu alaiha, she su ɗibi kason Allah su kashe ma gumakan. Wa idha ajlaba alladhi lillah, idan wanda yake rabo ne na Allah ya aka yi fari a ciki, wa kathura alladhi li alihatihim, wanda yake sun ware ma gumakan in yi wannan yayi yawa ya yawaita, qalu, she su ce law sha Allahu azka alladhi lahu, inda Allah ya ga dama da ya bari nashin ya karu yayi kyau. fala yarudduna ala ma ja'aluhu lillahi shay'an min mali alihatihim, ba su mai da wani abu na abin da suka sanya ma gumakansu su mayar ma Allah, ba su yin wannan. Shine Allah ta'ala ya ce fala yasilu ila Allah, baya kaiwa zuwa ga Allah. Aka ce mubalagatan fi saunihi, saboda kai makura a wurin kare haƙƙin wannan da suka ware ma gumakan. min an yu'ti limalillahi, da za su wa'annan da za su ɗibi abin da yake na Allah na gumakan ne su ba Allah. idh kana la yasilu fa huwa la yutrak, ma'anan bai kaiwa zuwa ga gumakan, ba wai bai kaiwa bane, a in ya koma na gumakan ya zo zuwa ga Allah suna ɗiba ne su mayar ma gumakan. Amma na Allah ya shiga cikin haƙƙin gumakan ba su mayarwa ma Allah cikin abin da suka ware. To wannan ina adalci anan?
a ce an ba mai kaza kafa ai bai adalci ba. aka ce wa uddiya yasilu ila ismil jalalati wa ila ismi shuraka'ihim wal muradu la yasilu ila an-nasib al-maj'ul lillah aw ila li shuraka'ihim. aka ce kalman yasilu an yi ta'addin shi zuwa ga Allah, yasilu ila Allah, yasilu ila shuraka'ihim. aka ce ana bayani ne zuwa ga rabon da yake, kason da yake sun sanya ma Allah ko sun sanya ma ainihin gumakansu. Jumlan nan da ya ce sa'a ma yahkumun, tir da abin da hukuncin da suke yi, aka ce isti'nafun, sabon jumla ce da aka fare ta li'insha'i dhammi shara'ihim, saboda a yi bayanin zargi da ɓacin ainihin shari'o'in da suke yi. Wa sa'a huna, sa'a, kalman sa'a a nan bi ma'ana bi'isa, tana zuwa ta zo da ma'anan bi'isa, ma'ana tir da irin abin da suke aikatawa. Ma a nan aka ce hiya fa'ilu sa'a, ma aka ce sa'a filu madi ne, ma shine fa'ilin sa'a. Wa hiya mausulatun, wasilatuha, silatul mausula nan shine yahkumuna. aka ce wa hudhifa al-a'idu al-mansub, inda silatul mawsul inda yake koman shi an share shi. Wa hudhifa al-makhsus bi-dhamm, aka kuma share wanda aka ware ake nufi da wannan zargin da aka ce bisa din nan ko sa'a din nan. Ai sa'a ma yahkumuna ja'alahum, wato abinda suke hukuntawa suke shar'anta makawunan su, sanya wanda suka yi. aka ce wasammahu hukman, an ambaci abinda suke sanyawa an ambace shi hukman, hukunci, tahakkuman, saboda gatse gare su. la'annahum nasabu anfusahum, domin su sun ajiye kawunan su li ta'yinil huquq, a wurin ayyana ko kayyade ko bayyana haƙoƙi. fa fassalu bi hukmihim haqqa Allah min haqqil asnam, shi suka ware haƙƙin Allah da haƙƙin gumaka da hukuncin su. thumma abahu, sa'annan suka halatta an ta'khudha al-asnamu haqqallah, suka halatta ma gumaka su an sha haƙƙin Allah. wala yakhudhu Allah haqqal asnam, amma Allah bai karban haƙƙin gumakan. fa kana hukman batilan, shi zamo hukunci na rashin gaskiya, kamar da Allah ta'ala yake cewa afa hukmal jahiliyyati yabghun. inda lokaci ya mana hali kenan, inda karatun yau ya zo ƙarshe kenan. abinda muke roƙon Allah ya ba mu ladan inda muka dace muka faɗa daidai, inda muka yi kuskure ko zamiyan harshe ko karancin ilimi muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah ya mana albarka da mu da ku masu sauraro gaba daya. Wannan gidan talabishin ta Gaskiya TV Allah ya mata albarka. Ma'abocin wannan gida na talabishin Allah ya saka maka da alkhairi Alhaji Hamza. Allah ya barka ya yawaita ire-irenka ma al'umman musulmi. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.